Assalamu alaikum jama'a, da cikin wannan bidiyo zan gwada muku yadda za ku mai da satoshi ko ɗinku mainnet ko zuwa ko blockchain, saboda a update ɗin da suka saki sun yi recommended ɗin kowa mai da ko ɗin shi kama wannan zuwa wannan ko blockchain. To yanzu duk da yake mutane suna ta confusion ta ne za a iya mai da abin nan, kuma wasu suna sanya duka address ɗin nan amma kuma sai ya nuna masu bai shiga. To abu na farko da ya kamata ku yi shine ku shiga cikin metamask ɗinku. Misali gashi mun shigo cikin metamask ɗin. Okay, yawwa gashi mun shigo cikin metamask ɗin. Yanzu abu na farko da za ku yi shine za ku danna wannan icon ɗin gashi nan. Yawwa idan kuka danna shi sai ku ɗan tau ƙasa ku shiga cikin setting. Yawwa in French za ku gani regulation. Okay, idan muka danna shi za mu yi scroll, za mu ganin network. Yawwa sai mu danna. Yawwa to misali ai mun mai da ko testnet ɗinmu zuwa mainnet wallet, muka mai da shi ko shi kaɗai gashi nan. Ko misali ga masu ni kom ga yanan na riga na mai da nawa kenan, yanzu ba na buƙatar sai na abuga me. Yanzu sai ku sake danna ko ɗin naku wanga ga yana wajen, sai mu shiga cikin shi. To idan muka shiga, abu na farko da za mu yi kawai nan inda ke da ko ɗin ga nan za mu danna sai mu yi editing nashi. Okay, yanzu sai mu yi ko space sai mu sanya blockchain. Yawwa da mun yi hakan gama kan mu taɓa komi sai mu zo na wajen, sai mu danna save. Kun gani wajen blue button ɗin ga, sai mu danna save. To yanzu idan mun danna sai mu dawo baya, ko sai mu danna wallet nan ga. Ko idan muka danna za mu gani ga yana ko blockchain ya fito. Idan muka danna ko yanzu mun danna shi, idan muka danna sai mu danna yanzu kuma sai mu yi linkin ɗin shi, tunda yanzu mun sake sabo sai mu yi linkin ɗin shi a can cikin app ɗinmu na satoshi. Yawwa yanzu sai mu danna receive ga yana receive button. Yanzu ga mun danna shi sai kuma mu danna copy sai mu kwafa. Yanzu mun danna. Yawwa ga yanan wajen. To yanzu abu na gaba da za mu yi shine sai mu koma can cikin satoshi ɗinmu. Okay, yanzu in muka gashi ai hakan gane satoshi mu yake ko misali. Idan muka shiga, abu na gaba da za mu yi sai mu danna wannan wallet ga ta nan wajen withdrawal. Ko to yanzu idan ya buɗo mana wajen sai mu shiga cikin ko ɗinmu. Ta mun shiga cikin ko sai a ɗan jira kaɗan. Yawwa gashi na ya sanya link withdraw address. Ko to yanzu sai mu danna, yanzu sai mu zo nan wajen waje na farko ɗin ga, sai mu danne sai ya fiddo mana paste ga yana wajen. Idan muka sanya nan wajen sai a sanya asset password. Ko ana danna ana ida sai a danna nan ga
duk da yake ni na riga na yi nawa kenan yanzu ban buƙata abin nan. To amma wajen asset password idan baka sanya ba shi kuma abin da za ka yi yana da kyau kowa ya sanya asset password ɗin shi. To yanzu shi don sanya asset password abin da ya kamata mu yi shine sai mu shigo nan ciki wajen me ɗin ga. Yauwa idan muka shigo sai mu zo nan ga wajen personal setting. Idan muka shiga sai mu sanya asset password. Idan muka zo na wajen ga information na wajen da an cika su aka sanya tsohon password hakan ga nan ne na sanya nawa kenan in ku ba ku sanya ba biza ya buɗe muku. To kenan in ma kun sanya na kuna son ku canza shi da kun saya tsoho gidan farko sai ku sa sabo gida na biyu kuma ku ƙara sa sabo gida na uku ɗin sai a danna confirm shine can za a danna insha Allah da an bi wannan step insha Allah za a canza. Kada a manta a danna mana subscribe sai mun haɗe kuma cikin wata bidiyo ta gaba da fatan a amfana da abin da aka yi.